addu'an nan ta tafi komai muhimmanci. A yi wa malaman da suka rasa addu'a. Ba na mantawa wani lokaci tafiya ta kama mu zuwa birnin Kabi. Waɗanda kissa ta faru a kansu mutum 5 ne, amma 2 daga ciki sun rasu. Akwai Dr. Sani, lokacin yana ɗalibta a Madina ya zo hutu. Akwai Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Akwai Alhaji Ali mai kasir sautul Qur'an. Akwai ni mu 4. Malam Ja'far ya min waya ya ce da Allah an gayyace shi wa'azi birnin Kabi. Kuma wanda ya gayyace shi dinnan ɗalibinsa ne da yake karatun medicine a makarantar Maiduguri, UNIMED ta Maiduguri. Da haka kullum yana zuwa karatun Malam Ja'far, sai aure ya same shi a birnin Kabi, sai ke son Malam Ja'far ya je ya masa walima. Da haka sai mun waya cewa da Allah raka shi birnin Kabi zai je ya gabatar da walima. Lokacin shi kuma Dr. Sani ya zo hutu, da haka sai muka ranka ya mu 4 a cikin wata motarsa a 200 Mercedes 200. Alhaji Ali mai kaset in ya tuka ya gaji sai ya bawa Malam Ja'far ya tuka. Haka aka muka dinga tafiya. A cikin motarsa akwai kaset da ya yi haka Alhaji Ali mai kaset yake bugawa. Duk inda muka je wajen masu tsire ko masu faci, dama Malam Ja'far in yana wucewa duk da ya ga irin wata majalisa sai ya fakin, sai ya ce musu ga kaset na wa'azi. Har ma sun saba da shi, ana yin fakin za ga su rugo da gudu, sai ya ce musu ga karatu. Da haka duk hanyoyin da Malam Ja'far yake bi za ga cewa yana tafiya yana raba kaset na tafsiri. Yana raba kaset na tafsiri. So da haka an cika bayan motar da waɗannan kaset. Haka muka tashi daga nan muka je a Funtuwa, ina jin ko a Mulumfashi in ba manta ba. A nan ne salansan mu mun zo za mu hau irin jakin titin nan, sai salansan mu ta kwaɓe, ta karye. Muka ce wani aka kira wani ya je wa madan walda, da ya je yin walda sai ya je walda tota tana kallon sama. Ba mun daɗe muna jiran sai ya kawo, da aka zo sai aka ga to a yanzu salansa ta koma tana kallon sama. Sai da aka koma aka je aka sake karyawa, aka je aka sake liƙewa, aka zo muka kama hanya. Ba mu je Sokoto ba sai wajen karfe 4. Shi kuma wannan ɗalibin dama sun yi da Malam Ja'far zai jira mu a nan bakin Sokoto, wata makaranta a Sokoto, daga nan za mu rankaya da shi mu tafi birnin Kabi. Ba mu shiga birnin Kabi ba sai wajen can wajen magariba. Muna shiga sai Malam Ja'far ya ce mu fara zuwa gidan Malam Gira Argungu. Shi ne dalilin yasa na kawo muku kisa, saboda shi ma Allah ya masa rasu. Da haka muka rankaya da ni da Dr. Sani da Malam Ja'far da Ali mai kaset muka tafi gidan Malam Gira Argungu. Muka je muka shiga muka zauna aka tattauna abubuwa da yawa na da'awar musulunci. Daga ciki akwai tambaya da Malam Gira ya Malam Ja'far ya ce akwai wasu 'yan uwa da muke tare da su suna cewa kana karantar da Raddul Azhan amma kana yi wa Malam Abubakar Gumi raddi a wasu gurare. Me za ka ce? Sai Malam Ja'far ya ce ni ɗalibi ne na kulliyatul Qur'an. Abinda na je na karanto a jami'ar Madina shine tafsirin da Alƙur'ani da ulumul Qur'an. Kuma da na zo akwai tafsirai da yawa a duniya. Amma sai na ga babu tafsirin da ya dace na amfani da shi sai tafsirin malaminmu Sheikh Malam Abubakar Gumi. Ice to shi tafsiri ra'ayin mai shi ne. In ka zo karanta wani ra'ayin za ka ji ya maka. Wani ra'ayin za ka ji kun saba da mai tafsirin. Ice kuma kowane tafsiri a duniya haka yake, tunda ai shi tafsiri ba shi ne ƙalar lahun ba. Fahimtar mai yin tafsirin ce. Shi saraka wasu gurare zan ga mun yi daidai da Malam Abubakar Gumi. Wani gurin zan ga mun yi saɓani. Abin da ya faɗa ni ina da wani ra'ayi irin saɓanin wannan. Sai in nema masa gafara sai in faɗi nawa ra'ayin. Me suka a nan? Sai ce to wallahi dama abin da nake so in ji kenan daga gare ka. Abin da nake so kenan ji daga gare ka. Allah ya maka albarka. Yace kuma ni ma ina sauraron tafsiranka, ina karuwa da iliminka. Haka muka yi addu'a daga gidansa muka wuce aka kai mu masauki muka yi wa'azin dare. Yayi wa'azi ne wa'azi, Dr. Sani ya dan yi ta'aliki, sannan kuma muka je muka kwana da safe aka kuma yin wa'azi muka kama hanya muka dawo. Wannan ina son nuna muku alakar masu wa'azi yadda take
to a ranar ne waɗanda suka fara zuwa majalisi na Mu'azu bin Jabal inda muke karanta Bulugu Marama a yar mai shinkafi, in ba su manta ba a wannan ranar ce da na tafiya ran Lahadi da muka yi tafiyan nan, aka zo majalisin nan aka yi kace-kace da shi, aka zuzzuba ruwan kwata, aka babbata farar ƙasa da muka yi a jiki, aka babbata, aka yi tashin hankali a wannan ranar da muka yi wannan tafiya. A ranar abin ya faru, ina jin ko 2005 ne ko kuma 6 tsakanin wannan ne. Yanzu shekara nawa kenan? Wajen 16 ko 17, ina jin shekara 16 ko 17 muka yi wannan tafiya. 17. Allah ya ji Malam Abubakar Gira Argungun, Allah ya yafe masa, Allah ya sa ya huta. Mun yi waya da shi ba daɗewa, yake ce mun za su shirya walima wa sabon gwamnan da suka samu a jihar Kebbi, kuma yana so za a gayyato ni da Profesa Mansur za mu zo mu gabatar da wazi. Nace mu duk sanda ka shirya kawai ashe ka gaya mun kawai, duk sanda aka shirya a gaya mun, insha Allah za mu zo. To kuma ashe Allah ta'ala ya kaddara kuma tafiyarsa kenan. Allah ya sa yana aljanna firdausi, Allah ya yafe maka sakuransa, Allah ya karbi kyawun ayyukansa, Allah kuma sauran malamanmu na sunna duk da suka rasu Allah ya yafe musu, Allah ya musu gafara, Allah ya sa sun huta, da sauran malamai na